Laminu angon Maryama ga su zaune. Daina kuka yau za ki je gida namijin. Laminu angon Maryama ga su zaune. Daina kuka yau za ki je gida namijinki. Na gode. To da farko zan sa Ubangiji na, kai ne kake min da na so ka daɗa min. Yau ma ina so baiwa ka daɗa min. Na wake ango da amarya babu gugar zana. Farko amarya ki buɗe kunnuwanki, yau za ka yi ki gida namijinki. Shine zaɓinki ya zama angonki, to sai ki daure ki mai saladabi da biyayya. Maryama aiki na girki ki biya shi, wannan da in ya ci za ya manta hula. Haka ake so ya dangana su, ya kwana biyu za ka gan shi yake ba. Na gode. Maryama zauna gidanki lafiya lau, ka ganta tsaf-tsaf kuma ya lafiya lau. Tafiya a daidai, tsayinta daidai, ido farare ga gashinta lafiya. Maryama Laminu kai sa aka na ka'ida ce, komai take so Laminu ka amince. Sai ku yi ta zance, kada ka ce za ka kuntata wa ya mai kunya. Al'umma za na muku wani zance, abin biki da biki ne kun amince. Biki da manya ga mawaka, dukkan mun tare muna farin ciki da nishaɗi. Nan zan tsagaita ba za ni manta da dukkanin yan uwa da abokan ango. Hamisangon Aisha na yaba ma, Rashidu ango na Fatima yaba ma, Ibrahim ango na Aisha na yaba ma, Ismaila angon Sadiya na yaba ma. Abokanin amarya zan biyo ta kanku, saboda barka hakima na yaba ma. Irahi na murna take ta yi da tsalle, Sahara murna take ta yi da shauki. Zan gaisuwa ta ga dukkanin uwaye, Alhaji Asman barka biki na ɗanku, Maman Musa ta Allah ya ji kanku, ya muku rahama a kabarinku. Maman mu kulwa Allahu ya tsare ki, abun kike ma ina yawan yabawa. Maman mu Aisha na ta ya ku murna, yanayi na ango kuma zan ɗan taɓa ku. Sa'idu ɗan Alhaji yahu na yabawa, mun tare barka marwa na barka. Umar kai ma Allahu ya tsare ka, baban amarya haye ne muku san barka. Mamar amarya Maryamu ne muku san barka. Mai zamani ne.